Barkanku da kasancewa da channel ɗin Buroshin Mawaƙa TV. Kar ku manta, ku fara danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyo. Yanzu za ku ji irin fusatar da Adam A Zango ya yi akan irin yaudar da ake yi wa masoyansa a kafafen sadarwa musamman na Facebook. Shi dai jarumin Adam A Zango ya riɗe ana kawo masa labari ta ko'ina da ƙorafi ta yadda ake yaudara da zaluntar masoyansa a kafafen sadarwa musamman na Facebook. A yanzu dai za ku ji gaskiyar zance a bakin nasa. A cikin hirar za ku ji shin Buroshin Mawaƙa wanda shi ne gabatar da shirin. Tambaya a nan ita ce, shin jarumi Adam A Zango ne ke mu'amala da mutane a kafafen sadarwa musamman na Facebook ko kuma ba shi bane? Adam A Zango, bismillah. Buroshi, duk mutumin da ya bari irin wannan abin ya bada kuɗin shi ko aka cuce shi, ce jawo kansa, shi ma barawo ne ko kuma mai kwaɗayi. Ai babu dalilin da za a ce har yanzu ba a waye an san cewa ana amfani da sunan jarumai ana karban kuɗi ba. Kuma ya kamata su gane cewa dukkanin mutum da yau an ce wani, gobe an ce Ali Nuhu, jiba an ce wani ne ya bude account, an ce Sani Danja, an ce kaza, kuma still gobe wani ya ƙara bude kuma su sake bin shi kuma su rika bada kuɗi dan suna so za su samu kuɗi. Ai duk wanda ga yabo waɗannan ma wallahi barawo ne, saboda babu dalilin da kana zaune kawai zaka bada 10,000 wai a ce maka wai 24 hours zaka samu 50,000 ko 100 kuma kawai ka yadda. So ni na gaji ma da irin cewa wannan ba ni bane to su je su ta yi, idan suka same ni ai ba su da wani shaida ni da su yi wannan, ba su sai su je su kama wanda yake amfani da hotunan namu. Mutane ya kamata su waye wallahi, rabu da su kawai Buroshi. Yan mata ku juya, ni ba zan ki san masoya ba. Idan kunne ya ji gangar jiki ta tsira. Abin da muke son ka gane a nan shine, a duk kafafen sadarwa inda na Facebook ne, wato jarumin Adam A Zango ba shi bane ake chatting da shi kuma ake magana da shi. Za ku iya ganin wani page a Facebook mai suna Adam A Zango Fans, to ba Adam A Zango bane. Sannan kuma za ku ga wani Facebook account mai suna Adam A Zango, shi ma ba shi bane. A cikin Facebook kuma za ku iya ganin masoyan Adam A Zango a wani page, wannan ma ba Adam A Zango bane. Sannan kuma za ku ga wani Adam A Zango Entertainment, shi ma ba shi bane. A haka za ku yi ta gani sunayen Adam A Zango inda ake ta amfani da shi, wanda kuma ba shi bane. Saboda haka masoyansa Adam A Zango bai ji daɗin da irin cutar da aka yi muku ba. Muna roƙon Allah ya tsare gaba. Allah kuma ya saka wa muku da mun gode da kasancewa a cikin wannan shirin da kuka yi na ɗan tsawon lokaci. Ku saurare mu a shirin na gaba. Kar ku manta, ku ci gaba da danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wani sabon bidiyon ko wani labari na nan gaba da zamu kawo.